To a bidiyon da suka gabata mun yi filla-filla da Canva, mun yi filla-filla da CorelDRAW, mun gano features ɗin da take da shi, abin da za ta iya da kuma iya amfani da ita. To a wannan bidiyon ma za mu yi amfani da Pixellab, za mu baje ta ita ma yi mata filla-filla mu gano abubuwan da take da ita. To ku biyo mu tare domin mu ga wannan bidiyon. Shi wannan kamar ƙarin garaɓasa ne ga masu amfani da waya. Shi wanda ke amfani da waya mun yi bidiyo akan Canva, kuma za mu yi bidiyo yanzu akan Pixellab. Kun ga zai iya amfani da Canva kuma zai iya amfani da Pixellab. To ku bi mu cikin bidiyon domin ku ga yanda Pixellab take. Bayan ka shiga link din ka yi downloading wannan application din, so bari mu je mu shiga application din sai mu fara ganin yadda ake amfani da shi. So ni ga nawa application din, so ga shi nan an sa Pixellab. So bari mu shige shi. So mun shiga application din. So wannan shine interface na Pixellab. So duk wani design da zaka yi so gaba ɗaya na cikin wannan waje. So nan wajen shine interface din zanenka, duk wani zane ko wani rubutu da wasu pictures da shapes da kuma write-ups da zaka yi haka, so dai zaka yi su a nan wajen. So a nan kasa kun ga wasu squares haka masu kala-kala. So muna da different background na interface ɗinka, za ka iya zaɓen kowanne a cikinsu ka sa ka yi amfani da shi. So wannan default background ne wanda su Pixellab suka baka, wanda application ɗin kenan ya zo da shi. So bayan wannan za ka iya sa naka. So amma kafin mu zo nan zan ci gaba da nuna mana wasu abubuwa haka. So gashi kuma a farkon wajen an sami my project. Misali ka dama ka daɗe kana amfani da application ɗin, so farkon wajen an sa my project. So ka yi saving ɗin wasu applications naka, wasu designs naka. So za ka ga my project ga nan, sai ka zaɓa project ɗin da kake so ka ci gaba da aiki da shi, sai ka clicking akan shi, ka zo ka ci gaba da aiki da shi. Misali kamar wannan. So kun ga misali na fara aiki da shi ne amma ban gama ba, so zan iya ɗora aiki kawai na ci gaba. Bayan na gama ne saving ɗin shi, shikenan sai na ci gaba da wani aikin na daban. So bayan wannan misali yanzu in zaka sa text, so farko ma kana shigowa zaka ga an sa new text, gashi nan wajen, gashi nan yana dan yawa haka. So zaka ga an sa new text inda rubutu kenan zaka fara. So zaka clicking ɗin so biyu, double click akan rubutun, gashi nan ya sa new text, sai ka kuma keyboard ɗinka ya fito, sai ka goge wannan new text ɗin, sai ka rubuta abinda kake so ka rubuta. Za ka iya rubuta my first graphic design. So kun ga mun rubutu, so kun ga rubutun ya fito a nan wajen. So za mu iya editing ɗin shi, mu ƙara mai girma, mu sa mai color, mu sa mai komai da komai. So zan nuna muku ɗaya bayan ɗaya yadda za mu ga yadda ake wannan design ɗin. So za ka iya goge wannan rubutu. A saman can wajen kun lura akwai alamun wannan delete icon. So wannan za ka iya amfani da shi sai ka goge rubutun. Delete the selected object, suna tambayan ka kenan. In ka sa OK, so kun ga ya goge kenan. So bari na nuna mana wani abu. So in kun duba nan sama inda aka dan sa alamun kaman plus din nan, so za ku shige shi. In kun shiga za ku ga wasu options, akwai text, akwai current date, akwai sticker, akwai shapes, akwai from gallery, akwai draw. So wannan text shine in za ku yi rubutu, misali shine wannan new text din. Aka double click akan shi, sai ka keyword ɗinka ya fito, sai ka yi rubutun ka. In kuma ba shi kake so ba, za ka goge shi, in danna delete icon, sai ka ƙara danna wajen plus ɗin nan na can sama. So akwai current date, shi kuma yana retrieving ɗin date na yau kenan, misali na rana kenan. So kun ga yau 31 ga watan 5 2023, but wannan ya zo in short form kenan. So wannan current date kenan. Kun ga ba sai ka wahala ka tsaya rubuta date na yau ba kenan. So bari mu goge shi. So kuma again da mun shiga wajen plus din, akwai wajen sticker. So bari mu shiga wajen sticker. So kun ga in kun shiga za ku ga alamun ga wasu kasan nan wajen mun lura. So ga wasu stickers ne sun fito mana. So za ka iya zaben duk wani sticker kake so kai amfani da shi, ya danganta da irin zanen da za ka yi misali. So kun ga ya fito, za ka janyo shi.
so kuma za ka ga abin ya zuwa karami, maybe kila ya ma kaɗan ba a size ɗin kake so ba, za ka iya danna nan wajen wannan waje haka. So bayan ka danna shi za ka ja shi, su kun ga wannan image ɗinka yana ƙaruwa yana girma. So amfanin wannan wajen size, wannan wajen ƙarin girman nan kenan. So bari mu goge shi, mu goge. So bari mu ƙara koma wajen plus ɗinmu. So ga wajen shapes ne, so gashi ya buɗe mana nan ya kawo mana square, shine default shape ɗinmu da ya fara nuna mana. So in ba shi muke so ba za mu shiga nan wajen. So mun shiga, so ga wasu shapes nan da Pixellab ya bamu. Za ka iya selecting ɗin shape ɗin da kake so kai amfani da shi. Misali in cycle ne, kana clicking ɗin shi kun ga ya zama cycle. In kuma ba cycle ba ya ƙara shiga ga star nan, za ka iya selecting ɗin sa sai ka sa shi. In kuma arrow ne ma dai gashi nan. So wannan kenan shapes. Sannan bayan shapes ɗin in kai ƙasa kaɗan ja wannan ɗin, wannan wajen kaɗan ja shi sama haka, to akwai wajen color. So ga colors ɗinka za ka yi selecting ɗin color da kake so. Misali in ja ne kun ga ya koma ja, in peach color ne gashi nan ma ya koma peach color, in rose pink ne gashi nan ma ya koma rose pink. Ga colori nan za ka zaɓi wanda kake so. To sai kai okay. So kun ga shape ɗin mana arrow ya fito. So za mu goge shi. So nan da aka sa from gallery, so yana nufin za ka ɗauko hotonka ko kana da wani hoton da za ka yi amfani da shi a nan ka editing ɗin shi, za ka ɗauko shi a file manager ɗinka ko gallery ɗinka. So bari mu shiga mu ɗauko hoto mu gani. So kun ga yanzu mun ɗauko hoto mun shigo da shi. So misali za ka editing ɗin shi ko za ka wani manipulating wani abu a cikin shi, za ka iya gaba ɗaya. So bari mu goge shi sai mu je next option, ga shi kuma mai amfanin shi. So na ƙarshen nan da aka sa draw, wannan draw. So bari mu shige shi. So wannan zai baka free chance ta yadda za ka yi amfani da hannunka ka yi zanen abin da kake so. Misali so kun ga kamar mun zana cycle haka. So kun gani muna ɗan zane free hand design kenan. So za ka iya zaɓen kalan da kake so a ƙasa haka a nan wajen. So kun ga yanzu mun selecting ɗin ja. So kun ga rubutun ko zanen ya koma red color. So wannan shi ne amfanin draw kenan. Idan muka duba wannan icon na ƙasa wanda aka sa A din nan, so bari mu shige shi mu ga me values da ke ciki. So gashi mun shige shi ya nuna mana wasu options, akwai edit, akwai delete, akwai copy, akwai different gas nan dai da yawa. So bari mu dau ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akan shi. So wannan edit na farko idan muka shige shi za mu ga yanda za mu gyara rubutun mu kenan. So bari mu goge shi mu gani, mu ɗan yi editing ɗin shi. Musa graphic design. So gashi musa graphic design inda na audio. So kun ga rubutun ya canza ya koma graphic design. So shine amfanin edit. So na biyun kuma delete. So already kun san menene aikin delete, goge abu kenan. So copy shi kuma zai yi copy ɗin rubutun ya mai da shi guda biyu. So kun ga yanzu rubutu ya koma guda biyu. So bari mu danna delete ɗin mu goge guda ɗaya. So mun goge. So bari mu select rubutun. So na gaba akwai to front. So wannan shi amfanin to front din nan, misali ka shigo da hoto haka ko kuma ka yi wasu rubutu ɗaya kan ɗaya. So kana so ɗaya zama a sama. So in ka danna to front din nan, so ɗaya rubutun ka guda ɗaya zai koma sama. In kuma kana so ya koma ƙasa, so akwai to back. So sai ka danna shi ya koma ƙasa, so hoton ka zai dawo sama kenan, shine to back. So position, kana so ka canza wajen da rubutun ka yake, in baka so ka amfani da hannu ka canza shi haka, so za ka yi amfani da position sai ka dinga moving da rubutun ka. So misali kowane direction ka danna arrow, gashi nan dan arrow yana danna. So kun ga rubutun yana moving. So wannan saman inda kuka ga dan layin nan za ka iya ƙara shi. So wannan ka ƙara shi zai yana nuna moving pixel ɗin da zai dinga yi. Misali gashi mun mai da shi 20 pixel. So za ku ga rubutun a madadin ya dinga moving kaɗan, ya dinga moving sosai kenan. So kun ga yana sama yana ƙasa. So shi ne amfani shi. Kuma mun mai da shi 1 pixel. So za ku ga rubutun yana moving ɗan kaɗan, ba lallai ma mutum ya dinga lura sosai ba, amma yana moving. So wannan shi ne position. So kuma muna da relative position. Shi kuma relative position shi kuma kaman za a ce kowane angle na wannan interface ɗinka
za ka iya komar da rubutunka. Misali akwai za ka mai da rubutunka gefe, gashi ka danna shi, kana danna shi automatic zai koma gefe. In ƙasa ne ma gashi ya koma ƙasa, in sama ne so gashi ya koma sama, kawai automatic zai koma can. In tsakiya ne ma gashi ya dawo tsakiya. In kuma middle of the interface din ne gashi ya koma a tsakiya na interface din. In kuma gefe ne ma gashi ya koma. So shi ma yana da matukar amfani ta wajen seta rubutunka. So a gaba muna da size. So in ka danna size shi kuma zai dinga ƙara girman rubutunka. So kana moving din wannan zai dinga ƙara size din shi. So ya danganta da choice din da kake so na size ɗinka. So bari mu je gaba, muna da padding. So shi kuma padding shi wani dan space ne da yake dan bayarwa. Muna da left padding, muna da right padding. So yanzu gashi mun dan left padding, duka space nan ya dan ba mu daidai nan wajen, shine padding. Right padding kuma shi kuma za ku ya bayar da shi ta can bangaren dama nan kenan, inda shi ma ya dan ba da space kenan. So wannan shine amfanin padding. So we have color. Shi kuma color in ka shiga different color da muke da shi. So color din muna da normal color, muna da gradient. So ƙasa wannan gradient. So bari mu danna shi. So shi wani gradient din yana ba da multicolor na abu kenan. So kun ga duk wanda muka yi selecting rubutun mai na canza yana kuma color din yana zama in 2 colors or 3 or 4 haka. So yana canza. So shine amfani shi a graphic design. Akwai wajen da dole kana dan bukatun irin wannan different color din sai kai amfani da shi. So wannan kenan color. So bari mu shiga wani option din. So option na gaba shine texture. Shi kuma zai taimaka ma wajen sa wani hoto, misali ya zama shine color din right top ɗinka. Misali idan muka shiga gashi ya nuna mana wannan abu, sai mu zo mu danna wannan waje haka, wajen icon din hoto haka. Mun danna zai ba mu dama mu shiga gallery din mu importing din hoto ya zama shine background image din. So bari mu gwada mu gani. So kun ga gashi mun sa hoto. So kun ga rubutun ya canza, ya dan bada different color. So wannan kenan amfanin texture kenan. So bari mu undo mu baya mai da normal color din da muke amfani da shi. Shi kuma opacity yana nufin transparent. Rubutun ka zama transparent. Transparent shine ka dinga ganin abin da ke bayan ka kenan. So wannan shine opacity. Gashi mun mai da shi 0, kun ga ba ka ganin rubutun gaba ki daya. Mun mai da shi gashi muna increase rubutu, yana dan ƙara haske, yana ƙara wannan fitowa. So 100% kenan, babu wani opacity, ba wani transparent. Shine amfanin opacity. So ga rotate, shi kuma aikin shi zaka dinga rotating da rubutunka yanda kake so, any direction you want zaka iya amfani da wannan rotate din ka sa shi yanda kake so. Shine amfanin rotate. So muna da mask. Shi kuma mask yana amfani shi yana sa rubutunka kaɗan rufe shi. Wani misali wani bangare na rubutunka kana so ka rufe shi, so zaka yi amfani da mask din nan na rubutun cover haka ka rufe shi. So shine amfanin mask. So muna da in mask and kuma muna da out mask. Gasu nan guda biyu, muna da in muna da out. So in shine na ciki kenan, out kuma shi kuma aikin shi na waje. So shine mask. So muna ga font kuma. So already kowa ya san me font. Anan zai baka dama ka selecting din font type din da kake so kai amfani da shi. Misali so gashi mun selecting din wani font. Muna different fonts wanda Pixellab ta zo mana da shi. Da kun ga mun sa wani font haka. Gashi wannan ya dan bolding yayi kyau sosai. So gaba muna da style. So zai baka dama ka ƙara rubutunka bold haka, ya ƙara kauri haka. So shi kuma I din nan shine italic. So kun ga rubutun ya kan kwanta haka. So we have U. Kuma U din nan mai dan layi kasa yana nufin underline. Kana so ka samu rubutunka layi haka, so kun ga yayi layi. Kana so ka cire kuma za ka ƙara danna T din mai dan crossing din nan na ƙarshe. So bari mu danna su, kun ga rubutun ya dawo normal yanda yake gaba ki daya.
So we have curve, shi kuma curve nan zai baka dama rubutun naka ya dinga dan curving haka. Misali kana da cycle, so kana so rubutun ya bi wannan cycle din, idan ya rounding din cycle din haka. So kun ga amfanin wannan curve din kenan. Misali kamar masu irin amfani da baji, su za ku ga baji ko rubutu yana bin baji kamar cycle haka ya dan zagaye shi haka. So zaka iya amfani da wannan ka fitar da wannan design din da shi. So muna da background, shi kuma background yana baka dama ka sama rubutun background haka. Background color zaka zaba color din da kake so, gradient ne ma gashi rubutun zaka iya samu different colors haka. Shine amfanin background. So bari mu je align shi kuma zaka justify da rubutunka. Misali wannan ya fi aiki ne ta wajen misali kai rubutu da yawa. Bari mu gwada yin rubutu da yawa mu gani. So gashi mun dan yi rubutu haka da dan yawa. So wannan muna da justification guda uku, muna da left justification, muna da centralized. So kun ga rubutun ya koma tsakiya kenan. So muna da right justification, rubutun ya koma can gefe kenan. So wannan shine amfanin justification kenan. So spacing shi kuma yana baka dama ka dan matsa rubutunka ko kuma ka dan warware, ka dan ba da gap sosai wajen letters na wannan write up din da kai, ko kuma zai baka dama su kuma words din ka ba da space tsakanin su words. Muna da kuma na letters, kuma line spacing. So kun ga yanda yake yana tsakanin wani layi zuwa wani layi, wani irin space kake so ka samu. So wannan shine amfanin line spacing kenan. So wannan da suna da amfani ta fannin wani graphic design, since graphic design yana da fannoni da yawa. So amfanin Pixellab kenan, su sako mana abubuwa da yawa wanda aka yi amfani da shi wajen yin graphic design. Muna da stroke, shi kuma mai border kenan. So kun ga ya dan bada border color, za mu iya kara wannan width din shi da kara kauri sosai. So kun ga amfanin shi za ka iya rage shi. So muna da shadow kuma. So kuma shi ma shadow ya kaman border ne haka, amma ba border ba exactly kuma wancan border ba, rubutun zai dan shadow haka. So kun ga yanda so shine amfanin shadow kenan. So we have inner shadow, shi kuma na cikin zai ba da shadow a cikin wannan rubutun da kai. Kowane letter zai zama akwai shadow a cikin shi kenan. So kun ga ya zama ta ciki kenan, wannan ba ta waje ba. So shi ma wannan yana da matuƙar amfani ta wani fannin graphic design din. 3D rotate, so rubutun ka na rotating from up to down haka. So za ka sashi inda kake so. In kuma kana so yayi left right ne, so gashi ne shi ma yana rotating left right haka. So wannan kenan. Muna da shadow, 3D shadow, shi ma dan shadow ne haka wanda yake dan fitowa tsakanin na rubutun da kai. So muna da na ƙarshe reflection. So mun shiga reflection, so kun ga rubutun mu ya dan yi reflecting ƙasa. So shine amfanin wannan reflection. Shi ma yana da matuƙar amfani a graphic design, yana ƙara ma rubutu kyau sosai wannan reflection din. So zaka iya matsar da shi ƙasa ko kuma sama, ya danganta da choice din da kake so kenan. So idan muka duba icon na gaba, so za mu ga mun shige shi. So yawanci duk option din nan ne da muka shiga wajen da muka danna plus. Akwai sticker, akwai import, akwai draw, akwai shape, akwai ga wasu na arrows haka da wasu bezier. So wannan duk already mun yi su, da dai mu shiga mu gani. Muna da sticker, so kun ga yanda yake already mun yi bayani akan shi. Shi kuma import, shi kuma zaka shiga gallery ɗinka ka ɗauko hoto kenan. Sannan draw shi ma mun yi magana akan shi, da ya baka free hand sketch, zaka yi amfani da hannunka ka zana abin da kake so. Shapes kuma zaka shiga ka selecting ɗin shape da kake so ka amfani da shi, kamar cycle ko kuma square ko kuma star da sauransu haka. So mun duba option na gaba, shi kuma na baka dama ka formatting ko kuma ka editing na background ɗinka. So zaka iya canza color na farko. So ga colors nan zaka iya selecting ɗin color da kake so ka sa,
ko kuma wannan gradient kenan, kuma one color zaka sa shi ma sai kai selecting ka sa color ɗin da kake so. Misali transparent kuma zai baka dama ka sa background ɗin transparent ya zama kaman ba komai a background ɗin sai dai right of ɗinka kenan. So wannan kenan. So we have image size, shi kuma zai baka dama ka yi resizing ɗin interface ɗinka ko kuma workspace ɗinka. Bari mu shiga image size. So kun ga yana width ɗin shi da height ɗin shi ɗaya ne, wato square kenan. Muna da 1280 da kuma height ɗin mu 1280 pixel. So aka yi shiga option ɗin nan wajen. So za ka yi selecting ɗin different wannan size na workspace ɗinka. So muna da YouTube channel bana, muna da YouTube thumbnail, muna Facebook cover art, Google Plus cover, Twitter. So ga sunan dai da yawa. Bari mu selecting ɗin guda ɗaya, bari mu sa Facebook cover art, ga yanda workspace ɗin zai koma. So kun ga ya koma size ɗin shi ɗan ƙarami, ya fi wancan kankanta kenan. So za ka yi Facebook cover, kana shiga Pixellab ɗinka za ka yi selecting ɗin size ɗin Facebook cover. Ka gama zanen ka kai saving ɗin shi, kai ka je ka daura shi, ba wai sai ka gama ka je kai ta wani cropping kana wani waye ba. So wannan amfani shi kenan. Image shi kuma kana so ka sa hoto a background. So kun ga sun ba mu default hotunan da za ka yi amfani da shi ka sa shi a your background. In kuma ba su ma ba, za ka iya shiga from gallery na kusa daga na ƙarshe kenan, ka shiga gallery ɗinka kai selecting ɗin hoton da kai so ka amfani da shi. So misali mun ɗau wannan. So kun ga mun canza background color ɗin, so wannan kenan. In kuma kana so ka sa misali akwai wani hoton da ka gani kana so ka ɗauka ya zama shine background ɗinka, za ka shiga wannan na ƙarshen, wato from camera kenan. Sai ka shige shi, sai ka ɗau hoton da kake so ya zama background ɗinka. In ka ɗauka ya zama shine background ɗinka. So wannan kenan. So bari mu duba option na ƙarshe. To option ɗin na ƙarshe, to bari mu shige shi ma yana dealing da editing background kenan. So bari mu canza background ɗin nan tunda ya zama kamar ba a ganin abubuwa sosai, ko kuma mu goge rubutun nan tunda yanzu mun gama da rubutu. So wannan shine background ɗin. So yanzu mun shiga za mu iya rotating ɗin shi. So kun ga ya koma portrait kenan ko kuma landscape. So kun ga muna rotating ɗin background wannan ɗin workspace ɗin mu. So aka iya sashen da kake so ka amfani da shi. So bari mu bar shi a da kenan. So muna na gaba shi kuma za ka iya sa ɗan gefen shi akwai ɗan duhu haka, ko kuma ka ɗan sami wani color na daban wanda zai ɗan ƙara wani ado haka ga zanen da kake ko kuma background ɗinka. So wannan ma yana da amfani sosai a wani fanni na graphic design. So muna da noise, shi ma yana da matuƙar amfani. So kun ga yanda background ɗin yake ɗan canza, ya zama kamar irin kamar rough haka, irin kurzun za a ce kenan da Hausa. So haka shi ma yana da amfani da wani fanni na graphic design. So muna da stripes, shi kuma stripe ne zai ɗan jajjama background ɗin layi haka. So kun ga shi ma abu ne mai ma'ana. So wannan kenan. Brightness shi kuma zai ƙara mai haske sosai, ka ƙara mai kuma ka rage ma background ɗin haske. So shi ne amfanin shi ma. Da contrast shi ma yana ƙara ƙarfin color ɗin, ƙara shi ma haske sosai. Color ɗin ya zama yayi haske sosai, color ɗin background ɗin ka kenan. So muna da wannan shi kuma kun ga yanda background ɗin yake canzawa different colors haka. So idan background ɗin kana asali bai ma ba color ɗin shi ma aka iya shigowa ka canza shi kuma wani different color daban. So wannan kenan. Saturation shi ma zai ƙara ma colors ɗin ko kuma hotunan da ke cikin background ɗinka su ƙara su ma haske sosai, ya zama color ɗin ya yi yawa sosai haka. Kuma ba ka san color yayi yawa, za ma ka iya mai da shi black and white. Shi kun ga yanda ya koma yanzu. So wannan kenan. So wannan abubuwan they are very very important in graphic design. So yana da kyau at least ka san yanda ake aiki da abubuwan nan. Misali aka iya samu aikin da za ka yi amfani da wannan abubuwan, so kaga dole sai ka san yanda ake amfani da su, za ka yi aiki da shi.
da aka aiki da su. So wannan kenan, wannan shine dan introduction akan Pixellab. So invitation card ko kuma posters ko sticker haka mun zana shi tun daga farko har ƙarshe, ku ga yanda ake amfani da wayannan abubuwan sosai. So mun gode sai mu haɗu a bidiyo na gaba, kasance tare da mu.